بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. lalle yabo da godiya sun tabbata ga Allah, muna gode masa, muna tuba zuwa gare shi, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi, kuma wanda Allah ya batar da shi babu mai shiryar da shi. Ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, kuma ina shaidawa annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne. Yau muna watan Safa, hijira shekara ta 1448. Idan zan tuna daidai yau muna 11 ne ga wata ko abin da ya kama da haka. Mun taso takanas ta Gombe don halartar yayin ɗalibai 'ya'yanmu a makaranta ta Umar bin Khattab Academy a nan Ashaka, karamar hukumar Funakaye. Bayan kammala yayin ɗalibai sai muka taho nan masallaci wajen malaminmu kuma babanmu fadilatu Sheikh Mustafa. Muna roƙon Allah ya ƙara wa malam lafiya da tsawon kwana da imani. Na ɗauki shekaru da yawa muka zo nan wurin mu gaida malam tare da amini na abokina lokacin yana nan, injiniya Muhammad Tukur Durjin Funakaye. To ba zan kirga sau nawa muka zo nan muka gaida malam ba, tunda malam uba yake gare mu kuma malami ne gare mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kara wa malam juriya, Allah ya kara wa malam ikhlasi, ayyukan malam na kwarai Allah ya karɓa. Wurare da insaniya suka faru tunda malam ba mala'ika bane, Allah ya yafe masa. Sauran masu taimakawa malam da karantarwa a wannan masallaci da a wannan gari da a wannan masallaci, har da yan uwanmu yan agaji, muna roƙon Allah duka ya biya su da gidan aljanna. Ayyuka da kwarai Allah ta'ala ya karba. Wurare da muka kasa dukkaninmu Allah ta'ala ya yafe mana. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Khutba a wannan lokaci tana tunatar da mu ne akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake magana akan alhamdu. Alhamdu shine bala'i ko kuma shiga uku ko kuma halin kakanin kare. Wannan hadisi ne na Imam Bukhari rahmatullahi alaihi, hadisi na 691. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana yi wa sahabbai darasi, yace musu ya taqarabu zaman, idan kiyama ta kusa zamani zai zama yana kusa da juna. Kusa da juna sai kaga shekara 10 ta koma kamar shekara daya, shekara ɗaya kamar wata, meji wata ya koma kamar sati, sati sai ya koma kamar kwana daya. Fiyan da take cewa zamani zai zama kusa da juna, kuma duk yadda kake cikin kuncin rayuwa kana da yaƙinin lalle wannan zamani shine wannan yau. Shekara da sai kamar wasa an gama zari da ta wuce. Wani a shekara sai a ce maka wai yanzu da sosa shekara guda, sai ka tunanin ai wani last month muka rabu da shi, a shekara guda ne, saboda mai tafarubu zaman lokaci zai zama kusa da juna, kwanakin kamar ana nade su ne. Na biyu, fiyayyen halitta tsira da abinci saboda gare shi ya ce wa yi kubabul ilm, idan kiyama ta kusa ana kwace ilimi. Kwace ilimi kala kala, na farko akwai kwace ilimi ta bangaren masu ilimi mai zurfi su yi karanci, kamar yadda hadisin Bukhari ya kawo hadisi na dari cewa inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad walakin yaqbidu al-ilma bi qadri al-ulama hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu fa aftaw bi ghayri ilmin fadallu wa adallu. Iya daga cikin alamar tashin kiyama shine dauke zakakuran malamai a duniya su yi karasuwa. Sai ka ga duk malaman da suka rasu a duniya suka tafi na bayan su ba su kai su ba.
duk waɗanda suka rayu bayan shekara 10 na bayan su ba su kai su ba. To iya daga cikin hanyar kwace ilimi. Kwace ilimi shine ta bangaren ɗaukar rayukan ma'abota ilimin, a rika ɗaukar rayukan gogaggun masana Qur'ani, gogaggun masana hadisi, gogaggun masana fiqh, gogaggun masana tarihi, gogaggun masana ilmul ala ko ilmul wasa'il, sai a yi ta ɗaukar su a duniya. To iya daga cikin alamar tashin kiyama kwace ilimi. Kuma a yanzu mun da cikin wannan zamani mutane ba sa ba wa karatun addini muhimmanci sai musu. Duk matsala ta addini sai musu. A da shekarun bayan shekara 20 in ka zo irin masallaci na za ka gaba na yana karantar da littattafai sai farsallar biyayyen halitta ana kaza. Yanzu duk waɗannan karatun mutane ba su damu da shi ba, kamar sa su faɗi sana ba ko ai damu da wannan ba. Kawai sai a zauna a daina karatu a yi ta buga musu. Musamman a yanzu da Allah ya jarrabe mu ni'ima da nikima da social media. Tabbabi ne mai fuska biyu. Wani wuri kaga an watsa alheri da social media, wani wuri an watsa sharri. To da haka wannan yana daga cikin kwace ilimi a kan mutane da jidani sai musu. Na uku wata tsarin fitan ya ce fitintunu za su bayyana a ce annoba can kaza, a girgizar kasa can kaza ya faru, musiba kaza ta auka gari kaza, mutanen gari kaza sun sha ruwa sun rasu, wuri kaza to sai a yi ta samun fitintunu. Duk wanda ya kalli duniya ya san muna rayuwa cikin ayyamul fitan, kwanakin fitintunu sai wanda Allah ya kare. Wanda ya fita a gida babu tabbacin zai dawo. Kuma mutane na cikin fitinar barin imani yana da matukar wahala a zamanin da mutum ya ci jarrabawan kuɗi sai wanda Allah ya kare. Akwai jama'a gaba daya rayuwar ta koma kamar kuɗi ake bautawa. Wanda zai samu jarrabawan kuɗi ya toge akan gaskiya, ya toge kan amana da adalci, ya toge akan alheri, ya toge akan abin da ya dace, ya kauce wa kuɗi, shi na da matukar karanci. Ga kuma jarrabawa da yunwa, wani ko abinci ka bashi to duk abin da kace yayi zai. Akwai jama'a da ka bashi kuɗi in kace ya fito ya zage mahaifinsa zai zaga a dauke. A society na akwai wanda in dai zaka bashi kuɗi wallahi zai iya zage mahaifiyarsa. A cikin al'umma akwai wanda in dai da kuɗi babu wani abu a duniya da za a ce yayi da ba zai iya yi ba. Don Allah wace fitina ta kai wannan? Babu fitina ta kai wannan a rayuwa. Azarta wannan na Allah ne. In Allah ya baka ba mai hanawa, in ya hana ka ba mai baka. Rayuwarka da mutuwa duka na Allah ne. Kuma rayuwa da mutuwa an halice su dan a jarabe mu wa zai aiki da bare. Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Suratul Mulk aya 2. Mutane da ke cin jarabawa akwai su amma ɗan kaɗan ne. Sai masu ƙarfin imani, masu gane cewa Allah ke azartawa ɗan adam bai isa yi ba, masu sanin ya kamata. Don haka wa takfura fitan kenan. Na hudu fiyayyen halitta tsira da aminci su tabbata a gare shi ke cewa wa yulqa shuh, za a watsa wa mutane kuma rowa. Wato abu biyu ne shuh, shine mutum ya zama ga tsabar kwaɗayi ga rowa. Abu biyu, yana da kwaɗayi kuma yana da rowa. To babu wadaƙancin duniya da ya kai kwaɗayi da rowa su taru a cikin mutum daya. Shi idan ya gani ba da hakuri sai an bashi, amma shi kuma zai taimaka wa kowa ba. To rowa za ta yi yawa. A da muka sani ba rowa a unguwanninmu da muka tashi, abinci ma ana yi ciyayya ake a kofar gida. Dattawa su fito da abinci mutum 10, 15, 7 a taru, wanda aka yi a gidansa da wanda ba za a zo a haɗu a ci ba wanda ya sani, ba wanda ya san a gidan wanda ba a yi ba. Asiri yaro, in an kawo sai a yanka tuwon akan katon tire, a zuba miyar, ba a gane wa ya kawo dani wa ya kawo nama a cikin miya, kowa haka ake kaci abinci. In abin sha'awa aka ce mi kawo makwabta, rabon da ka ji an dafa abinci an mika wa makwabta tun yaushe. Rabon da ka wuce ban san dai a ƙauyukan mu ba, amma a birane a yanzu an daina faciyayya. A damu da gidan wani iya da shi ko bai da shi ba a damu ba. Yanzu marayu ma waye kula su in ba ɗan kaɗan ba. Bare duba wani. Sannan na ƙarshe yake cewa wata kuran hajj shi ne alhamdu zai yawaita bala'i bayan bala'i. Sahabbai suka ce me yawan nan alhamdu ya ce alkatin kashe-kashe za su yi yawa. Yanzu duba irin jarrabawar kashe-kashe, akwai ɗan ta'adda terrorist suna yi, akwai bandit suna yi, akwai kidnappers suna yi, akwai yan sara suka suna yi, akwai yan daba suna yi, direbobin motoci akwai masu ganganci suna ta kashe mutane, mai mashin ma ya dauka yana iya kashewa a yanzu.
mutane suna gona haka kawai sai a je a hau kansu da makamai ana sassarawa babu gaira babu dalili. Shi ne lokacin da ake yin hanyar bayani wanda ya kisa bai san me yasa ya kisan ba, wanda a kashe bai san me yasa a kashe shi ba. Shi wanda ya kisan kashe bai sa kashe zai ce wallahi bai san dalili. Shi wanda aka kashe ba shi ma bai san me aka kashe shi ba. To wannan shine zamanin da muke rayuwa a ciki, ran dan adam ya zama ba komai ba. Shekara 40 ko 45 in aka samu gawa ɗaya ko a gona ne duk gari sai ya amsa. A wasu ƙauyukan ma da garuruwa har hutun makaranta ake bayar a koma gida an samu gawa ba a san me ya faru ba. Yanzu akan hanya ma kwalta sai a ganta sai a kauce da mota a wuce ko ba ta wucewa sai ta zauna akan hanya har ta mai tsayawa yana tsoron kar ya tsaya yan fashi zo su kashe shi ma. Wannan shine bala'i da muke ciki, zamani na kashe yayi. A musani a matsayin mu na musulmai Allah ta'ala ya karantar da mu kana rayuwa. Fiyayyen halitta tsira da aminci sabata gare shi hatta lokacin da zai kuɗubar ban kwana hajjatul wada sanda ya karantar da mu akan muhimmancin kada jini tsakanin mu makwabta juna, abokan juna, ko da akwai sabani ba amince a zubar da jinin juna ba. Yayi bayani akan muhimmancin kada jini ga talaka da mai mulki, mai kuɗi da mara shi. A hadisi a Bukhari yace inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha. Yace li yuballighu ash-shahidu minkum al-ghaib. Hadisi ne a Bukhari hadisi na 105. Yana cewa lalle ne jininku, jinananku da dukiyoyinku da mutuncinku haramun ne ga ɗaya taɓa da ɗan uwansa. Haramun ne ga ɗaya yi ne ya taɓa da ɗayansa. Ya ce kamar haramci na garinku nan ko wannan watan da kuke cike na Zulhijja saboda na daga cikin ashurul urum. Sai ce to wanda ya ji a cikin ku zai gaya wanda bai ji ba, tunda a lokacin babu rediyo ba zai talabijin ba da intanet. Iya wanda suke gabansa ne suka ji zai ce to wannan sabon da Allah duk wanda ya fita a nan ya je ya gaya waɗanda ba sa tare da ni a wannan wurin da ne wannan hutuba ne. Cewa mutunci da jini da dukiya da mutunci haramun wani ya taba wa ɗan uwansa. Ban a musulunci ba hatta wanda yake ba musulmi ba dole ne sai an kare jininsa da mutuncinsa da dukiyarsa, ba optional ba ne, wajibi ne sai an kare. Ba an ba mutum zaɓi ba dole sai an kare. Annabi tsira da mutum tabbata gare shi ai man kasar mu'adidan lam yajid wa aljanna. Hadisin yana Bukhari, hadisi da 6,619. In akwai wanda yake ba musulmi ba ana zaman lafiya, akwai alkawari, akwai yarjejeniya. Haka kawai wani abu ya faru sai abu a kashe shi fiye da yake cewa wanda ya yi wannan ko da musulmi ne ya kashe wanda ba musulmi ba yake innocent, annabi ya ce ba zai shiga cikin aljanna. Hadisin imamun da sa'i da ke da ma'ana isnadinsa ko usul tsuntsu babu dalili ka kashe shi a wurin Allah ka yi ne. Annabi daga cikin annaban Allah tururuwa ya gani kawai ɗaya ta cije shi sai kona gidan tururuwa. Sai Allah ya ce mala'ika ya karbe shi me za ka kona? Ya ce a cikin su wata ta zalunce ne ta yi me ta cije ni sai na kona. Sai mala'ikan Allah ya umarce shi tambayi annabin da cewa me yasa ka kona sauran da su cije ka ba? Ai shi musu taɓa haƙƙin ka ba, me yasa ka taɓa haƙƙin su? Me za ka faɗa gaba ga Allah gobe kiyama akan haƙƙin su? Ka hana su yin tasbihi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A addinin mu ne karuwa ta shayar da kare ha, amma dalilin wannan saboda tausayin shayar da shi Allah ya ba wa karuwan nan aljanna kuma ya gode mata. A musulunci ne mace ta kama kuriya ta daure ta hana ta abinci, a dalilin wannan hadisi ya tabbatar da tana wuta mata akan kuriya ta kuta saboda ta hana ta abinci kuma ta daure ta hana ta nema akan wannan ta mutu kuma ya zama mata wuta ne. Don haka ‘yan uwa mu kiyaye jinin juna, ko mashin kake tukawa ko mota ne ko menene mu kiyaye duk abin da yake da ganganci a kiyaye. Matasa da ake ba su kuɗi a je a saruwa ne a je a kashe wane, wallahi da a wurin Allah wannan abu ne da ke kai mutum zuwa ga wuta.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه واعد له عذابا عظيما cikin suratul nisa aya ta 93 kashe mumini ne yana iya kai mutum zuwa ga wutar jahannama don haka waɗanda ake ba wa kuɗi ku je ku tsara wani ku je ku kashe wani ko kuma 'yan ta'adda da suke jin daɗin kashe mutane ko bandit da kidnappers da ɗabi'a su ne kashe-kashen mutane a wannan zamanin da muke ciki wani ma a ce a bada kudin fansa a ɗauki kudin a kai wanda ya kai kudin a kashe shi wanda aka kai kudin da shi a kashe shi kuma a zo da gawa in bakin hanya a ce a kira ɗan uwansa a waje ko da gawa ko ɗan uwansu don Allah wani bala'i ne irin wannan wani bala'i ne irin wannan a rayuwa dukkan al'ummar da ba ta iya protecting rayukan juna ba mu kare rayukan juna matasa sun lalace ba sa iya kiyaye haƙƙin juna da rayukan juna wannan al'umma tana cikin kushin Allah subhanahu wa ta'ala ai bala'i da muke ciki a rayuwa wannan iya daga cikin sanadin bala'i don akai bawa Allah guda ɗaya da taɓa haƙƙinsa akan wanda sai Allah ya fushi da al'umma mu duba fa hadisai da dama da ya kaza ke bayyana matsayin mumini da wurin Allah sai ya karanta Ka'aba ya kalla ya yaba ta ma a'azamu ki wa a'azamu gurbatu ke ce ba Ka'aba daga karshe sai ya ce amma duk matsayin Ka'aba da muke kallo mu yi sallah annabi ya ce mumini a wurin Allah kwaya daya ransa ya fi ɗakin Ka'aba a wurin Allah duba da kake ga Ka'aba in ka je Saudiya aikin haji ko ka je umra ba ka so ka bar gindin Ka'aba bawan Allah talaka da ke kauyen kuna kare babu cin yau balle na gobe shi bai da komai gidan kara yake zaune nan ma na haya ne kai aro ma aka ba shi ya zauna kansa wata kila a dunkule yake gashin sa duka ya lalace wannan bawan Allah a wurin Allah ya fi kakin Ka'aba shi yasa da man tsari da Allah ta'ala ya karantar da Islamic law shi ne a cikin duk society sai an kare mutane al'amura guda biyar mu kare wa junanmu masu mulki su ma su kare abin da ya fi karfin mu wa juna inda ya shafe mu kar mu yi ganganci wajen tuka mota ko tuka mashin kar mu yi ganganci likita wajen kashe mutane ta inda zai cikin abin da bai karanta ba ko bai iya ba ko kuma ya iya akwai negligence ya zama ba a yi tsarin da za a yi surgical operation ba kawai a shiga da gaggawa babu shiri a je kuma a kashe mutum duk da iya faruwa wani lokaci treatment ake yi mutum prescription ne ya zama sanadin rayuwarsa a ko ina ana samun ganganci a kasuwa ana samu a sayar mutane abincin da ya lalace a matsayin abinci mai kyau an yi abu ya expire a je a goge a canja daddin kuma zuwa sayar mutane don haka a ƙa'ida shi ne ababe guda biyar dole a society sai an kiyaye shi na farko muhafazatu din shi ne sai an kare addini na biyu muhafazatun nafs dole ne sai an kare rayukan mutane na uku muhafazatun al'aqal dole sai an kare hankulan mutane duk abin da zai sa a yi shaye ko a bugu da mutum ya fita a hayyacinsa ya daina ta'addanci wannan duk sai an yi addressing ɗinsa na hudu muhafazatun nasab dole sai an kiyaye dangantaka shi ne a yi aure kada a je a yi kasa ba kada ana yi kan da musamman ba ya iyayen su a je a yi fasikanci a yi gida a je a yadda shi ya tashi shi bai da galibi ko mace ta haifi da babu aure duk wannan ya cikin fitar da muke cikin ayyuka na biyar muhafazatul mal dole ne sai an kiyaye mutane dukiyoyinsu protection of their wealth waɗannan ababen guda biyar ba wai musu haɗe ba ne wajibi ne mu kiyaye wa junanmu masu mulki su kiyaye mana wajibi ne in aka kiyaye su to dukkan society yakan zauna cikin zaman lafiya da aminci Allah ya zauna da mu lafiya da kuma aminci gaba na gaba mu duba alƙur'ani ne kadai za ka gani a duniya inda Allah ta'ala ya yi equation ya kwatanta kare rai guda ɗaya daidai yake daga kare dukkan al'umma kashe rai guda ɗaya laifinsa kamar kashe al'umma ne gaba ke daya in muka duba kissan suratul maida daga watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi id harrama qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar
قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين آية 27 أقوى كان آية 32 من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. muna roƙon Allah ta'ala ya kara mana zaman lafiya. Allah ta'ala ya kare mana rayukan mu da rayukan yan uwan mu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyaye rayukan yan uwan mu. Allah ta'ala ya zauna da mu lafiya. Yan ta'adda, terrorist, bandits, kidnappers muna roƙon Allah ya shirye su. Wanda ba masu shirya bane Allah ta'ala ya sa duk bala'in da suka faso ya kare a kansu. Dukkan jama'a da nauyin su ne kashe mutane ko 'yan sihiri ko matsafa da ake zuwa ba su kuɗi don a kashe wane Allah ya shirye su. In ba za su bi ba Allah ya sa duk abin da suka kulla a kan bayan Allah na kawai koma a kansu. Direbobi, likitoci da dukkan wani mutum mai sana'a da rayukan mutane ko lafiyarsu Allah ta'ala ya ba su ikon kare wannan. Wanda ba za su kare ba muna roƙon Allah ta'ala ya nisantar da mu daga zuwa gaba gare su kuma Allah ta'ala ya raba su da aiki hana su da wani aiki wanda yake na halal. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya a garin kuna a ainihin garin mashaka. Allah ya zaunar da mu lafiya a karamar hukumar kuna kaye. Allah ya zaunar da mu lafiya a jihar Gombe. Allah ya zaunar da mu lafiya a Najeriya. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya a cikin alamun Islami ga baki daya. Duk yan uwa da suke cikin wani hali na kunci a duniya Allah ta'ala ya zaunar da su lafiya. Duk inda mazlum yake Allah ta'ala ya kare shi daga zalunci da ake masa. Allah ta'ala shi samu wani lafiya. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فيا إخوة الإيمان ويا أمة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وخطبتنا في هذه الجمعة تذكرنا حول حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما رواه البخاري رحمة الله عليه. يقول المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم يتقارب الزمان ويقبض العلم وتظهر الفتن ويلقى الشبه وتكثر الحرج. قالوا يا رسول الله وما الحرج؟ قال القتل. كثرة القتل من علامات من أشراط الساعة. فيا إخوة الإيمان يجب علينا أن نسأل أنفسنا من هذه الأشياء الخمسة ما واجب منها إلا كان يقع في هذه الأيام التي نعيش فيها. ما واجب إلا يقع في هذه الأيام التي نعيش فيها حتى أصبحت الأيام أيام الفتن. أيام الفتن كقطع من الليل مظلم حتى كان الإنسان يصبح مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا. لماذا؟ لأنه يبيع دينه بعرض من الدنيا. لقد أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بمحافظة أموالنا
ودمائنا وأعراضنا في حجة الوداع التي خطب رسول الله فيها أصحابه رضي الله عنهم بقوله عليه الصلاة والسلام: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا ليبلغ الشاهد منكم الغائب. حتى دماء غير المسلمين فقد أمرنا بحفظها. يقول صلى الله عليه وآله وسلم: من قتل مؤاهدا لم يجد رائحة الجنة. حتى دماء الحيوانات كانت دماء محفوظة في دين الله عز وجل. فيا إخوة الإيمان، فلنسمع إلى قوله جل ذكره في قتل رجل مؤمن. يقول القرآن: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على مصطفى وعلى عباده الذين اصطفى صلاة وسلاما دائمين إلى يوم القيامة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. اللهم اجعلنا منهم. فيا إخوة الإيمان، لقد جاء الإسلام لمحافظة الضرورات الخمس. الدين جاء لسعادة البشر ولانتفاء الشر عنه والضرر، فكل أمر نافع قد شرع وما يضرنا قد منع، ومن تساوي ضرر ومنفعة يكون ممنوعا لذات المفسدة، لأن داء المفاسد مقدم على جلب المصالح. جاء الإسلام لمحافظة الضرورات الخمس، ألا وهي أولا الدين، ثانيا النفس وهذا هو محل الشاهد، ثالثا الأصل، رابعا النسب، خامسا المال. في الإسلام محافظة النفس يعدل محافظة الأمة، وقتل النفس يعدل قتل الأمة. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. اللهم اغفر لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم باسمائنا وابصارنا وقوتنا ابدا ما ابقيتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا الى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا، اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا، اللهم أصلح أئمتنا
وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في مشاكل. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في فلكائي. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في ولاية جنبي. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في شمال نيجيريا. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في نيجيريا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم من أرادنا وأراد إخواننا وأمتنا وديننا بشر فعليك به. اللهم من أرادنا بسوء فعليك به. اللهم من أراد أمتنا بسوء فعليك به. اللهم من أراد ولايتنا بسوء فعليك به. اللهم من أراد دولتنا بشر فعليك به يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.